baka suna mananu na zo ka bani yau dan mai girma ya Allah ka san yawan fatarin makiyana al'alim ka san fa babu laya a gurina ba guru ba kau da bara Allah a wajena gashi shiri kullum suke a yau su ga bayan to kai mun da bai Allah da ba'in su salima Allah sa falaki da nasu su zama igana bi ilabi ko Allah ta zamto ga kuwana ayatul kursi ko ta zama ta kodina laqada ta kuma Allah ta zamto mini kawana da kai mun aka ko ina na so zan fata mama wa shugabana da cikin nun roƙonka nake rabbana ka amsa mini amin na san ban kai ba sai dai amin da su salima salati adadin yawan sirrin alif lamin yawan na cikin ka biya da na tasin salatin kanatin azal da zai nashe abadan ka kara wa ubangidanmu wa nurin mutsam salatin Allah ya kara masa girma Allah sa alin ubangidana a salatin ka dauko mata yansa ka samun a salatin iyayen Mahmud su daban suke ai dama da an ce umma Amina kanka da shi kenan da Sidi Abdullahi kakan su Salima ku gaba ɗaya kowa cikin ku ya sun mutuwa ce dan batun kwake yi ku fara take su di mauce da an ce kuma kakunan dukan su su kikice ku taken kowa uba da daji ka kwance fitar ku kadai ce ke nuna wasu ga su kiyama dai sabbai dun makiyin ku sai ya lalace sabbai a so kuma kawai ai rama ce da ka ba mai san ku sai fa wanda ya dace ashe ma kaunar ku ce ta sa yau na yi fice Umar Abakar Ali Usman kun yi daban maka gamji sha sassaka na annabun muruci sararin sama ba a sayar da kai kuma talauci dole kan ka bar ka kama komai kuma naci ashe ba mai kin ka sai cikakken mabiyaci mai da komai dan baya san fa abban su Salima mun kara gida ba mutuwa ba ani dai na san zato ba zai zama dayar ba kamar yanda na san shiru ba zai zama magana ba to amma mai hankali ba zai ki fashimta ba ku je ba basharu dukan su ka take karya tu mai ja maka wata ran da ji kunya mu je ba basharu muna a bayan ka ba ayya ka karyar kuma na bukai dukan ku gaba daya sharifi titin ya wuce da tan ku kuma me ku sharu ku kai masa zakona da babansa ba su kai mana shi ba idan ya jawo shi ku ce bace ya raga mun ba idan ya raga mun ku ce to bai zo da jini ba masu jar kuma ko kula muna kallon ku kuma barana yi wata sallama kuma da ku shakai bi assalamu alaika farin cikin kauni na zebi salamu ala mai gidan halitta kake so assalamu ala ɗaya bulasha annabi mai kaifi wanda duk baka sa ya wallahi sai ya ga kiyama da yan uwa ku tawo yau fa zan bayanin mai kaifi yau fa zakin Allah zana wage mana kafi da na so ma bayanin kan matasa ku yi tafi da mata ku ko ku kalla kuda mai kaifi ina dattawa ku ban aran kunna ku dan fagen wani yaki a yau nake niyyar zanje idan za ku kube ni yan uwa babu garaje ne zuwa zan yi ko da jarumin rabu na DJ ne zuwa zan yi kawai na kai da mai jawon sace sannan kuma in masa tintina fata ban girma anan ne aka yi wa kafirai mugun tarko shirin da suka yi yau ba za su za su dauko ana zo na batun ya zo kun abban su Salima yana miƙewa kawai na ganta fita teko yana shan damara kawai na ganta fita teko ashe wai ita ransu ma kawai ka ta daddau da ina kun in ta ciki na waza ta daddauko da ka ta mutuwa kai wannan aikin yayi maki garba duba ki gani man da me da ya dauko kama yi ga kala ya ma aiki ya dauko gabataru ga kibo gaba ɗaya ya dauko wayo Allah duba ai takobinsa ya dauko shi yasa na faɗa maki aikin yayi maki girma yadda ma sai an maki izini an ce dauki amma shi izinin ilahu ne da mayaki yanda duk ya so sai ya babu mai yi masa barki wanda duk ya kashe babu dan da zai dauki mataki yana fa kashe su Allah na yi mai tuntuna dan uwa na kujera anan ni ma in ko dace in ya baci da kyau kam ni kam su san babu a ce ko abun kabi dan zaka na shi babu ginin ba sadaukin Allah da babu mai tinka
rasulu kai ne kan karfa mafi lauyan kafirai mu je dai gaba sai fa jarumin Allah mu a gun mu sunan kama dafa kai mai karfi ɗaya ne ku je na abban su Salima annabi ba guda ɗaya na saman dubun da baya da baya mu je lokiliyar ilahu mai tarwada kayya karatun Allah ta dole ne yau su kiyaye to ya zama je asadin da ke take kare sun kirawo mutuwarsu babu su yau ba sallama mace dai dawar ilahu ka sa masa tsoro guda ɗaya bam ɗin ilahu mai tarwada ta kishiyar Allah ka sake ta yau kuma ta ko kafirai yau an tashi babu laya ba koyo kayan da muku haka ɗin kaɗan kuka gane ma kai ashe aikin guguwa fa ɗaukar garmami idan har kwana ya ƙare to dan babu ɗumi banda ƙarar kwana wa zai taro ɗa hazimi sun fa manta ne mai gidanmu bai ɗaukar raini wanda duka ya tsara wallahi sai ya ga kiyama mu je dai kujumar ubangiji rarrote su a ya sai fulla shi duka ba da yanka su a ya hayin laye mutu su ta kashe ke su wanda duka kashe to kawai wuta ce mamas babu tun tuhuma kan su tun da kai ka ba su makoma jarumin Allah mai ababakar mai kaka'u mai umar mai usman mai kuma a ala'u mai hamza da sayyidina aliyu da barra'u mai umma ammara mai salima da shema'u mai mu'azu da mu'awwizu ka aika su kiyama mai bara dai na wuce batun da zan yi tun farko kai kuma ta dai yan uwa yakin uhud na dauko ku bi ni muje za ku gane kinsar da na dauko kafirai su anabin su yau a yau da na tarko sanar musu to mai gidan mu dai yayi musu girma zakin Allah ne kafiran fa 3,000 ne ku zo mu je ku dai musulman ko su 1,000 ne dai daga kwamandan Allah cikin suna taku daidai mu je zakin rabu na mu farji sa'a dai a yau ne duka za su tabbatar kai musu girma sai ashe mai koyo ba za ya nuna bajinta ba kamar yanda rago ba za ya zamto jarumi ba ɗalibi dai wata ran ba zai ki zama malami ba yan uwa zan yanke a nan ba za na dawaita batun da ba ilimi dai garan ba zan ilimi ko ba dan ina ma dai sa ku bi ni ba shi na dawaita na yau ta biyun dan ku gane sirrin waka ta yan uwa na da mun ji yanda dai aka ba fata da yanda da mun ji yanda aka kauda makauta matsalar ɗaya ce ba za ku bi ni ba shi ba sai akwai yayi kai ina ma dai yan uwa a ce za ku amince da ba ku labarin yanda yakin ya kasance jinai ne wasu na faɗin fani na biyarance su ce mun asahabu shugaba duka sizin ce ciki ka 3 sau 3 da annabi bira duk abin da na roƙa na san ba za a ji mun ba rabu na kai mini da abin da ba za na iya ba sannan kai mini suturar ka ba za na cire ba ka ɗoran kayan da kuma ba zan sauke ba sannan kai mini arzikin da ba zai yanke ba rabu na kai mini fatashin da ba zai kulle ba ya Allah sa na ginin da ba zai rushe ba Allah sa na sharafin da ba za ya dishe ba tsare min harshe ta yanda ba zan barka ba cikin tafiya ta ka sa ba za na tuntube ba ya Allah to salatin da kake yi mai ba za na roƙa ba ka sa Ali an sahabu ba zan ware ba da baba sharu sani jambulo Allah rabba da yaya na yansa allu ba za na cire ba uwa da uba na sa su ba domin ni ba na sani ba ko gajiya da faɗin sunana kai kuma ta na gidan basiti shine sunana kanan yansa allu shi ya zamto lagabina da malam awwal garin mu shine take na idan ne ba daidai ba ku nunan kuskure na hakan shine za ya tabbatar fa kuna sona ya annabi karbe ni kuma ka wanken zunubaina kira ni madina da ni da duka abokaina Allah har da uwa uba da hadda salima ta imanda ana ismi na gidan Sidi bini shak sharif sani jambulo wa askun fi haratu jambulo ana dalibu fi madrasatu jama'atu ahbabu rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimun ta salima